ya je kasar abin nan ya gayyace shi, sarki Faisal ya gayyace shi. A cikin gayyatar da ya ta salamar Shehu sai ya ce wa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, na ji an ce kana gina masallaci, ya ce to dan Allah ga hadiyya ta nan da nake so ka zo ka saka a gininka. Sai ya ɗauki cek sai ya rubuta mashi wato kudin Saudiya na wani lokacin riyal miliyan 20. Malam ko ne yanzu ne malam ka san mai kudi ne kai ko? Dan ka warke al'ayyalin. Da ya baro Saudiya sai ya wuce sai ya tawo Lubnan, Lebanon kenan. Saboda haka da ya sauka a Lubnan shi ma wannan saukar wato akwai tarihi da yawa akan wannan saukar, akwai abin da ya faru. Malam Aliyu idan kuna karanta a diwani cikin sayil kalbi inda Shehu radiyallahu anhu yake cewa fa khadabtu mahbubi wa kittu hubbihi iqadu liqa khayl wara niltu safwa, da inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa subhanallah wa shibli wa ma jasasu wa na lada a atabi wa kama ahwa. Yau ga ni ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu kowa daga ni sai dana. To wannan tafiyar ta Lubnan ne, amma ta dai ba akan wannan maudu'in muke ban Allah ya da aje ta saboda kan lokaci ya kure mana. Saboda haka Shehu sai ta Lubnan, sai wani mutumin Senegal ya zo gaida Shehu ya ce na ji labari, kasan an daɗe ana da yan propaganda a duniya, an ce sarkin Maka ya baka maƙudan kuɗi har ya kai riyal miliyan 20. shine na zo gurinka na ce maka ina da hanyar sana'a da za ka investin ɗin kuɗin nan. Shehu ba kai ba 'ya'yanka ba jikokinka ma ba sai talauci ba. Shi sa na zo in gaya maka. Shehu ya ce to na gode, amma ka bani dama ka dawo nan da kwana 2 zan yi tunani. Ya ce to bayan kwana 2 ya zo wajen Shehu radiyallahu anhu. Da ya zo wajen Shehu sai ya ce me kai tunani? Ya ce tabbas na yi tunani, na yi shawara, na kai shi wajen bankin da ba zai taɓa karewa ba, na raba wa al'umman zala baki ɗaya su gaba ɗaya kuɗin na raba wa al'umman zala su. To kaga yanzu shi sa ta yi ayan nasa ga cewa babu wanda yake talauci, to ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Sai akwai sirikinsa da ake ce mashi Alhaji Abdul Malik, oke ne, wanda shi yake faɗansa a cikin diwani li Abdul Malik al-Karmi qajitu mawhinan wa malan dana abgifa habaha khayala, kuma yana cewa fa habli wa hab Abdul Malik muradahu bila sabin illa sudura qada'i. Ya aiko wa da Shehu radiyallahu anhu wato adaka wanda ake kai yan makaranta allo ta da an gane ta wannan adaka ko yawa, adaka 3 ya cika da kuɗi ya aiko ta hadiya. Kafin adaka ta zo sai wani bawan Allah ya zo wajen Shehu ya kawo wata jaka, ya ce ina so ka sayar jakan nan saboda Allah, saboda son da kake wa manzo Allah, amma kaka buɗe. Shehu ya ce wai ai ba da kuɗin da zan iya sayan wannan abar, amma ka yaƙuri bari mu roƙi Allah, duk abin da ya zo daga taskar Allah naka ne. Wallahi ana nan ba a fi kwana 2 ba sai ga hadiyar Abdulmalik ta zo. Ya aiko hadiyar da matarsa wato Sayyida Amina, sadakar Shehu Ibrahim, mahaifiyar matar Shehu Ibrahim da ake ce mata Sayyida Bilkis. Ta kawo aka ajiye ajiya, sai Shehu ce ajiye a kira wannan bawan Allah. Sai Shehu Sani Awole aka aika, ya je kira wannan bawan Allah, sai Shehu ce tattara wannan hadiyar ya dauka. Ai matar da aka aiko sai ta firgita, sai ta taba ita ta ce Bilkisu ga Shehu fa kudi ne a cikin wannan adaka. Shehu ya murmushi ya ce me tace? Aka ce Shehu an ce a gaya ma kudi ne. Ce na san kudi ne, amma ya ce mu siya saboda Allah, saboda manzo Allah, kuma ko da rawa muka ba mu siya ba, shi sa muka bashi. A kawo mai ma ya sai mana aka gani, aka bude aka kai tsimma ne ba komai ba. Shehu Sani Awole ya ce ne fushi ne ce wurin jan kawo. Shehu ya ce a'a ka san dan wa muka ce mu siya kuwa? Ai dan wanda ya ce mu siya maka ba da wannan kuɗin ba dan komai ba. Duka wannan wani fi ulanu bi nuridu sirado, muna ciyarwa ne baki daya. Bari ma shi fa ciyarwa ta Shehu radiyallahu anhu kaga yayi koyi da manzo Allah a zakka, yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen kyauta sallallahu alaihi wasallam, kuma da kwai wani irin ciyarwa da annabi yayi da sai su Shehu a wajen koya da shi, shine ba da kan annabi ya ba da dukiya har ya ba da kansa ga Allah subhanahu wataala. Ɗazu muke magana akan wannan yaƙi na Khaibar, ga irinsa kwatankwacinsa ya faru a yaƙin Uhud. Ta kai ga matsayin da dukkanin sahabbai a Khaibar sai da suka juya baya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi shi kadai ya tinkari wa'annan mutanen, yana cewa annabi la kazba annabi Abdul Muttalib. Wannan ba da kai bane zuwa ga Allah?
to in ka koma cikin fila da tafsir karkashin faɗin Allah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bi alim. Ba za ku taba samun aljanna ba sai kun ce daga abin da kuke so. Sahabban manzan Allah sun yi bajinta a wani ranar. Akwai wanda ya zo ya ɗauki dukiyarsa ya bayar baki ɗaya, akwai wanda ya zo ya ɗauki gonarsa wanda ya fi so ya bayar baki ɗaya. Saboda haka sai Shehu ya ce to gashi nan Allah ya ce ba mu samu albirra aljanna ba sai mun ce daga abin da muke so. To wa kaifa nanalul barru, to yaya za mu samu Allah albarru? Ka san ai wasali ne bambanta ko albiru da albarru. To mun samu albiru ta hanyar ce da duke mu, to ya mu samu albaru Allah. Sai ce shine yadda annabi Ibrahim ya ba da kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane kafirai suka jefa shi cikin wuta. Allah ya ce kulna ya na kuni bardan wa salaman ala Ibrahim